Kiɗan maza kowa ya raɗe ka dole zai lasa. Sadauki mai shigar yaƙi tafi samu biyo ka hamshaki. Ga saraki ba shi ne laƙi Alhaji uba ka dangarki. Ka kora maza cikin ɗaki ba a yi maka takamar mil. Assalamu alaikum. Sunana Ɗanlami Abdulmumini. A Bala aka haife ni, kuma tushe na a Bala ne, shi sa kake jin uban Bala. Fari na tashi da safe da ni da iyalina, duka iyalina mu yi sallah, mu roƙi Allah, mu gode masa kuma ranan da ya sake ƙara muna duniya, sannan mu roƙe shi ranan lokacin da kuma wanda yake zuwa. Shi nake fara yi. Na biyu, in za ta kai yara makaranta ta kai su, ni kuma sallame su in wuce aiki. Yawunde shi ma zan ce maka gari na ne, domin ina zaman lafiya da mutanen Yawunde kuma na son su. Duwala shi ma wani gari na ne na biyu. Muna zaman lafiya kuma duk mutanen Duwala ‘yan uwana ne. Zama a Turai ko mina yake a yanzu nan da kuma jama'an da suke Turai su duka nawa ne. Da Shaf an haife ta a nan Turai amma na Kamaru ne, domin mutanen Kamaru ne, domin ‘yan uwanmu da suke zaune a can. Kokoyo muka yi da yanda Turawa a nan suka yin wato haɗin kansu na taimaka wanda ba su da ƙarfi a cikinsu. Shi yasa kuke jin Shaf diaspora, maganan asibiti aka soma da shi. Masarauta Ummul Abaisan irin masarautar da na yi tunani zuwa na wannan ƙasa, abin da na fara gani ke ba masarauta. Kuma akwai Hausawa, duk Bahaushe in ya je waje abin da ke fara nema kamar masarauta. Al'adarmu ne, mun yarda da shi, kuma ina cikin jininmu. Abin da na fara gani kenan ya buge ni isowa na ƙasan Turai. Zuwa na ƙasan nan ne na soma maganan siyasa. A Kamarukan ina cikin ƙungiyoyi ne, parti, amma ban magana. Zuwa na ƙasan nan ne nake maganan siyasa, na so siyasa kuma nake cikinta. A wanda ya daɗa bani ƙarfi a maganan siyasa, yadda na ga waɗansu 'yan uwanmu na nan Turai su kuma suna can gida suke yi, ya daɗa bani ƙarfi, ya bani sha'awa. Kamar ɗan uwanmu Honorable Ali Bashir, na gaishe shi. Ali Saliu, wanda kwanan nan ya zama deputy na Jerem, na da gaishe shi. Haka ɗan uwana, kawuna, ci gaban Hausawa na dukkan Kamaru, Mayor, Super Mayor Falalu mijin yawa, shi ma duk da hakan nan ina da munna kuma ina gaishe shi. Kuma ya nuna siyasa da ake faɗa ƙarya ne, gaskiya ya fi ƙarya. In ka ɗauki yau mata suna cikin murna domin ƙirƙiro musu ranar da aka yi na kare hakkinsu na mata. Na gaishe da matanmu ne, iyayenmu ne, kuma 'ya'yanmu. To kaga yanzu ka yi tambayar musulunci ya halatta sunan annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai ya zo maka za ka yi shi, ka yi abin da bai da kyau, ka yi abin da Allah ya haramta ne da annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne bai da kyau. Amma duk abin da Allah ya halalta kuma ya sa lada,
ya zaka ja bayi. Allah ya taimake mu. Game da iyali, mata na yau muna zaune muna neman shekara 15 a Turai. Abu ne da za mu yi, wato zan yi alfahari kuma zan gode wa Allah yadda muka son zaman Turai da yadda yake ko kuwa muke yi kanmu yadda da haɗuwa a nan da 'ya'yanmu da matanmu, domin al'adar Turai da yawa ya bambanta da na musuluncin da muka sani. Tana taimaka na tun da na santa, alhamdulillah. Ga 'ya'ya 4 muna da shi, duk mata, su duka kuma suna yin Hausa. A gidana an shigo, musamman gidana masarauta, in an shigo Hausa ake yi. Don sun ce dai na gode Allah matan da ya bani nan. Zamantakewan Hausawa a nan Turai, muna nan yanzu nan zan ce Hausawa sun fi yawa a Turai ba kamar da ba. Muna zaman lafiya da su, muna auren juna kuma. Amma abin da ya fi kyau, muna aure tsakaninmu, zai fi rufin asiri kuma zai fi haɗa kanmu. Wannan muka fi fata tsakanin Hausawan da suke zaune a Turai a kota ina. Wannan nake faɗa, aurantaka tsakaninmu shine zai da kare al'adunmu na Hausawa. Maganar silma shi ma yana daga cikin kare al'adunmu kuma da yaɗawa 'yan Turai, musamman abu nan da ba mu taɓa gani ba, da babu Hausawa mazaunan Turai su yada al'adunsu ta silma. Don dewa na ganin silma abin ka gani ka tashi ne. Silma na magana, silma na faɗarwa, kuma silma na yada al'adu. Yau wanda muke ganin su da kamar su Hindu, su Amerika, a duniya ta silma aka san su, aka san al'adunsu, kuma aka san ya za zauna da su. Kuma Hausawa a Afirka ba ƙaramin ƙabila ba ne. Shi ne dole inda Bahaushe yake, in dai ma zai bi ta nan, ga sarautarmu ga masarautarmu, kamar da ɗazu kai tambaya, yawan masarauta a Turai ko a gari ba shi bane matsala. Rashin haɗa kanmu ne shi ne matsala. Amma domin sarki a nan, sarki a nan, sarki a nan, ba matsala ba ne. Kamar mata 10 a zaune a gida ɗaya ba matsala ba ne. Rashin haɗa kansu ne shi ne matsala. Hakan nan maganar sima, muna aiki hankali, muna duddubawa, insha Allah abin da muke so gobe 'ya'yanmu suka zo a dewan abin da za su ga mun yi, silma zai fi sa su gani da sauri. Kuma a zamanin da muke tafiya yanzu nan, mun san 'ya'yanmu ko ta Afirka ko ta nan, duk kowa kan shi na kan kwamfuta. Amini wanda zan ce maka babba, amanna da wanda namu ya fi zuwa tare, muna shawara, muna ganin abin da za mu yi. Amma dukkan Hausawa da suke Turai 'yan uwana ne, kuma su amini na ne. 'Yan uwa Afirka, Turai, Kamaru, Najeriya, Niger, Ghana, duka na gaishe ku, kuma shekun sake jin mu. Wannan tasha namu Hausa TV .info France, c'est kun ji mu. Bonjour, je suis le chef de la communauté Hausa de France, Cameroun ici. Et je félicite tout ce qui s'est passé. Les Camerounais unis, il n'y a pas anglophone ou francophone. Nous devons tous soutenir le président de la République, son Excellence Paul Biya, pour tout ce qu'il fait pour le Cameroun. Et je souhaite bonne fête à tous les Camerounais.
ga wakar mazan gaske zan rera ta nan ta ake Alhaji Uba Ɗanlami zan wake ka nan ta ake gidan mulki ake zance ka take maza kwance wa tafiyar ka sa'a ce tuni kai wa mahassada zarce kin ka kwashi ya lalace zauna daidai ka hakimce ka gagara ba a makwace Alhaji Uba Ɗanlami bargo kake kafu wankin yaro kallon ka muke kama tauraro makiyan ku ka su nake horo mai kyauta kun ka baka kauro jaganya uwar zuma muje zaki ka zarce ma wasa baza taro kibiya kananan ba a zuwa da sa'insa Alhaji Uba Ɗanlami ka zarce wa mai gasa ba su kare kowa yan raɗe ka dole zai lasa sadauki mai shigar yaƙi tafi samu biyo ka hamshaki ga saraki ba shi ne laki Alhaji Uba ka dangarki ka kora maza cikin ɗaki ba a yi maka takamar mulki shan Allah kai nuwa Alhaji Uba wata ya tugi saraki na ce kai na daban ba tsoro sam a sabgarka ɗabi'unka ba ta waya kowa na ba da shaidarka ka zam hadari alkhairi ne kowa ke zato kanka